kausai kullum yana a zaure matan kannansa suka ci sai duk wanda ta yi kwaɗon zogala sai ta sa a kai mai shiya yana a garka tuzurum na yi nisa a so amma ina jin yunwa no ka yi soke ka huta ka ji daɗinka you are best show and show shine wallahi no amma baba na kamar abinci yau gare ka ba abinci ke ciki ba ni da ka azumi a wani azumi nake rasha a kan da kai mu haka da kai boyen wa ku tsaya mana ka bi a hankali matsala na da kaiwa ba ka hoye garaje abincin ka bi a hankali wa ku kuma ka bi a hankali na mena kai amma lemu wala amma tsaya bari ni na lalle na gani to ka sai da za a yi kai cibi guda ka ba ni ma kulbi guda lemun kuma awo haka za to babu da bari in fara a kawo dai a ko ni bari in fara kakkai min garaji ba ga mutum ya kacan ba mutum ne ba a gani ita ce ba a gani wacce wadila nake ma magana ka ji ba ba da ma ka sani ba kala abincin gani ka ci ba wallahi kai kuwa sani wallahi ayu riga wallahi kai kuwa haba kai me ne wannan haba me ne wannan baba kafsa min wallahi ban da wannan yariya da ga nan ya ci ni gyam uba ka sa abin